Ina ɗalibai maza da mata masu sha'awar koyon harshen Larabci cikin hanya mai sauƙi amma sun kasa samu, to ga dama ta samu. Tashar mu ta Almanas TV ta shirya tsaf domin kawo muku shirye-shirye masu bunƙasarwa ta ɓangaren harshen Larabci. Sannan muna ajin yara wanda ake koyar da su a cikin hikima da waƙe wato da sauruƙul ja'iya baƙaƙe. Kana muna da ajujuwan manya wanda za ku koyi kama daga yadda za ku gabatar da kanku a wajen kasuwa ko makaranta ko wajen kasuwanci. Sannan muna ajujuwan da za a koyar da ku yadda za ku gaisa da abokanku ta hanyar Larabci. Sannan ina 'yan kasuwa masu sha'awar koyon Larabci domin bunƙasa hanyoyin kasuwancinsu. Muna da ajujuwan yara wanda za a koyar da su sanin baƙaƙe, iya rubutu cikin hikima domin kasancewa tare da mu kai dai da koyar ka shiga YouTube channel ka danna suka sacin ka rubuta Almanas TV ka danna sacin take za ka ga logon mu kamar haka. Kana ganin shi ka danna masa subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun fara koyar da darussukan mu cikin hikima da ƙwarewa. Domin neman ƙarin bayani a tuntuɓe mu a WhatsApp ɗin mu da lambar kamar haka.